Hi guys and welcome back to my channel. A bidiyon mu na zan nuna muku yadda ake amfani da Cpagrip, wanda a bidiyon mu na baya na muku bidiyo akan yadda ake creating din account a Cpagrip. So idan kana son creating account a Cpagrip, akwai bidiyon da nayi na yadda ake creating Cpagrip account. A wannan bidiyon kuma zan muku bayani game da yadda Cpagrip yake, da yadda zaka yi promoting offer ɗinka ka samu clicks ka fara samun kuɗi a cikin sa. Don haka ka tsaya ka kalli wannan bidiyon tun daga farko har ƙarshe, amma kafin nan kar ka manta da like, follow and share. So da farko za ka zo ka shiga cikin account ɗinka na Cpagrip. Idan kuma baka da account za ka danna wajen register now ɗin nan kai creating account ɗinka, wanda a bidiyo na baya na yi bidiyo akan yadda ake buɗe account a Cpagrip. So yanzu za ka shiga cikin account ɗinka, zan nuna muku yadda yake. So bayan ka shigo cikin account ɗinka, daga nan gefen haka za mu je wajen offer. So bari na taɓa nan offer tools ɗin nan, so za ka danna kan sai ka zaɓi my offer. So a nan zai kawo maka jerin offer ɗin da suke available. To sai nan bari ya gama searching in nuna muku wani abu. So gashi nan, a nan za ka zaɓi location ɗinka, country ɗin da kake so. Gashi nan ni already ya samu ina Nigeria, so koma wani ƙasa kake za ka iya zuwa ka canja wajen location ɗin nan ka saka duk ƙasan da kake ga wannan. So nan ga wanda suke available nan, ga nan subscribe to football highlight, za ka samu 2 cents idan mutum ya yi subscribing. So gashi nan offer ɗin da suke available a Nigeria. Suka duba wani users ɗinka daga ina suka fi zuwa wajen offer ɗin kafin ka zaɓi offer. So kake gani nan ga tambarin kwamfuta, ga na Apple, ga kuma na Android phone. So sai ka duba daga users ɗinka wanda za su yi wannan akan tallan abunka, link ɗinka, da wani me suka fi amfani da kwamfuta ne ko da Apple. Yawanci gaskiya an fi amfani da Android phone. So sai mu zo mu zaɓi wannan. So za ku ga alamar sa nan. Idan kuma ba za ka gane ba, za ka iya zuwa ka danna Android ɗin nan, in kai ticking ɗinsa zai kawo maka duk offer ɗin da suke na Android phone. So yanzu bari na ɗauki wannan football highlight. So wannan offer ɗin shi a balance. So gashi nan duk wanda ya yi subscription na wannan highlight ɗin, kai kuma za ka samu 0.2. So yanzu abinda za mu yi, za mu yi copy na link ɗin, ga wajen copy nan inda aka saka copy link ɗin nan. So za ka yi copy na link ɗinka. Bayan ka yi copy link ɗinka, kuma yanzu ya yi from link ɗinka inda za ka samu clicks. So akwai hanyoyin promoting da yawa. Akwai na free, za ka iya zuwa Facebook ka yi promoting ɗin abunka a free. Za kuma ka iya ba wa kamfanin Facebook su maka tallan wannan link ɗinka su yaɗa shi wa duniya sosai. So yanzu bari mu je Facebook mu yi shi for free ku ga yadda abun yake. So bayan ka shigo cikin Facebook ɗinka, so yanzu za mu tsara tallan yadda abun zai kasance. So yanzu bari mu danna new post. So sai ka nemo hoton da za ka saka, ya kasance already ka yi wannan ɗin hotonka da kake so ka saka. Ya danganci da yanayin tallanka da kuma wani hoto ne zai jawo maka viewers. Zai kasance hoton da za ka saka kamar shi ne thumbnail ɗinka. So yanzu kun ga wancan da yake ya shafi abu na ƙwallo. So ni bari na yi amfani da wannan ɗin ƙwallo. So bari na nemo wani hoto na ƙwallo. Sorry, so bani da wannan ɗin. Za ka iya zuwa ka ɗauko duk wani wannan ɗinka. So ni yanzu zan yi amfani dai da wannan thumbnail ɗin. So just zan yi amfani da shi ne as example. So za ka iya nemo hoton da kake ga kai zai fi samo maka wannan, zai fi jawo maka jama'a. So kawai just wannan take it as example ne, kawai zan yi amfani da shi as example. So amma ya kasance ka nemo wanda za ka yi targeting mutane da yawa. So let's say bari na rubuta title ɗin how to create Cpagrip account in Nigeria. Yes, in Nigeria. So let's see, bari mu sa Cpagrip sign off, or just sign off link
So yanzu bari nayi pasting na link ɗina. For example haka, so ni dan ya bani haka kamar yadda kuke gani gashi nan yanda za ka yi creating na account a Cpagrip, ga sign off link yanda na saka shi kamar haka. So duk wanda ya gani yake da sha'awan yanzu ya buɗe account a Cpagrip zai danna wannan link ɗin. Idan ya danna wannan link ɗin zai je, to idan yayi subscription ni kuma zan samu 0.2 cent. So ya kasance kaga dole abunka dai ya kasance ka samu mutane da yawa, wanda kaga in ka samu clicks mutum 10 suka yi subscription za ka samu wajen nawa, kai calculation dai za ka gani. So hakan nan za ka yi promoting ɗinsa. So za mu yi posting ɗinsa yanzu. Let's see post. Gashi yana posting. So ga wannan ɗinmu ne yanda kuke ganin sa gashi nan yayi posting yanda, bari na shiga muku link ɗin ku ga yanda abin yake. So yanzu bari mu yi clicking a kansa. So idan ka samu mutane da yawa, idan za ka iya ba da promotion ɗinka ka biya kuɗi wa Facebook su ma boosting ɗinsa wajaje daban-daban. So za ka iya karɓo, za ka iya ɗauko link ɗinka ma offer ɗin na wani ƙasa daban ka zo ka ba wa Facebook su kuma su yi pushing ɗinsa zuwa mutanen wanda suke wannan ƙasan. Za ka iya wannan ɗinsa. So za ka iya sharing ɗinsa a groups daban-daban like. So link ɗin ya wannan ɗin, so za ka zo nan wajen da aka danna share ɗinsa nan, so za ka yi sharing ɗinsa a groups daban-daban, groups ɗin da kake da shi ka je ka yi ta sharing ɗin posting ɗinka. Sabida groups na akwai jama'a da yawa, so za ka yi ta zuwa kana sharing na groups ɗinka. Idan kuma kana da kuɗi za ka iya biya wa Facebook su maka promoting ɗin wannan link ɗinka ka fara making kuɗi a Cpagrip. So a nan bidiyon ya zo ƙarshe. Idan ka ji wani daɗin wannan bidiyon kar ka manta da like, follow and share.